Wannan shi ne labarin da nake so na ba ku. Labari ne na wani masoyi wanda a rayuwarsa ya ƙallafa aniyar cewa zai iya ƙarar da duk wani nemansa a kan budurwarsa. Mutanen gidansu sun yi masa magana a kan cewa ya kamata ya san me yake yi, amma hakan ya toshe kunnayensa ba ya sauraron kowa. Ba komai ya sa Khalid ya kasance tamkar kurma ba bisa ga Na'imar soyayyar da suke da ita da shi da Na'ima, saboda Na'ima mace ce mai matuƙar hankali da tunani. Sai dai kuma ba nan gizo yake saƙa ba. Na'ima tana da ra'ayi daban-daban saboda ita mai son ƙirƙirin duniya ce, kuma mace ce wacce gabaki ɗayanta ita duniya ta fi buƙata ba soyayya ba, amma fa tana da mutunci. Sai dai an ce ba wai ganin mutuncin ka kai sa wani lokacin mutane su cire zargi daga gare ka ba, matuƙar baka tsaye da hankalinka waje ɗaya ba, ko kuma ka dinga yin abubuwan da suka kamata. Khalid haka yake bazama wajen nema, duk wani abu da yake nema ya manta da gida yana ɗauka yana kai mata. Tsawon lokacin da suka ɗauka suna tare da Na'ima ba ta taɓa nuna masa cewa ba ta ra'ayinsa ba ko ba ta ƙaunarsa ba. Duk da kasancewar har yanzu ba ta iya sanin wane ne Khalid ba. Domin Khalid dai idan aka saurara ɗan mai kuɗi ne. Khalid yana shigan talakawa ne domin ya zaɓi matar da ya kamata ya aura. Khalid yana yin wasu abubuwa ne domin ya samu matar da ya dace da shi, wacce take son sa ba wai abinsa take so ba. Khalid yana yin shiga ta kayan da ba a tunani, saboda Khalid yana saka takalma ɗaya ya bambanta da ɗaya. Haka zalika Khalid baya wanka wasu lokutan, duk da kasancewar ɗan mai kuɗi ne kuma yana yin shiga wacce dai baka ce ba idan ka gani. Na'ima ta yarda da shi saboda yana da tarin kalamai a cikin bakinsa, saboda duk sanda ya zo zai fara mata da cewa gaskiya ke kyakkyawa ce, kuma ke ɗin ta daban ce. Kin haɗu matuƙar haɗuwa idan aka dube ki ta kowace siga, saboda babu inda kika raunata ko kika muzanta daga halittar da Ubangiji ya miki. Sai na duba na ce Allah ya yi ki ne domin ni, domin babu kamar ki. Ke kika zamo tauraruwar duniya gaba ɗaya, da za a yi gasar kyawawa ke ce za ki zamo ɗaya. Faɗar hakan sai Na'ima ta ce kai kan ka iya zance da yawa, kuma gaskiya ka haɗu sosai saboda ka iya kalamai masu kwantar da hankali masu shiga zuciya. Ya ce to shi kenan ba damuwa. Sun ci gaba da yin magana a koyaushe bisa ga yana birge ta da kalamansa, kuma yana yi mata hidindimu da suka dace. Bai taɓa yi mata wani abu wanda bai dace ba, kuma baya so ya yi mata. Baya bari ko da kaɗan da ne ya ganta a cikin ɓacin rai. In dai ta ganta a ɓacin rai zai tambaye ta menene damuwar. Bayan ya tambaye ta menene damuwar, zai yi ƙoƙari duk abin da ya san cewa zai kawar mata da wannan damuwar ya yi ƙoƙari ya aiwatar mata da shi. Amma ku sani ba wai komai ya sa Khalid yake yin hidindimu irin na bayu ba, ko kuma irin na talakawa ba, sai dan ya ga cewar shin me ta fi so a rayuwarta. Duk da kasancewar Khalid ba wai wahala yake yi ba, saboda wasu lokutan yana yin dai shigar ne, amma duk abin da take so yana zira kuɗi ne ya siya mata. Hakan ya ce mata ya kamata ki tsakaita tambaya ta abubuwa, domin wata rana za ya kasance ba bani da shi. Kin ga kuwa ni ba wata sana'ar nake ba in ba fita na yi kwadagon nan na samo ba. Ta ce to ai kai kaji za ka iya, ni ba abin da ya dame ni. In ma ka iya in ma gar ka iya, gara ma ka saba, saboda na gaya ma ni ina da son abubuwa. To mace ce wacce gaskiya tana da son duk abin da ta ga ƙawayenta sun siya, ita ma sai an siya mata, idan anko ne sai ya yi mata. Duk da hakan dai bai kasa ba, kasancewar ganin shi soyayyar ta yi buƙata ba komai ba, kuma yana buƙatar farin cikinta. A lokaci guda ɗaya sai ya yanke shawara, ai tun da yana da yaro ya kamata a ce ya gwada wannan yaron nasa a kanta. Sai ya ce to bari ya yanke shawarar yin haka. Sai Khalid ya ba wa yaron sa motarsa, makullinsa, komai nasa ma da ma suturar jikinsa ya ci gaba da sakawa. Bayan ya koma gida sai mahaifiyarsa take tambayar sa me yasa kake ƙoƙarin aikata haka? Sai yake cewa a'a mama ba komai, kawai ina so na gwada Na'ima ne na gani shin tana so na da gaskiya ko kuma ba ta so na. Sai mahaifiyarsa take tambayar sa wace ce Na'ima, bayan cewa duk da dai sai suka hana shi soyayya da ita, amma ban san wace ce ita ba. Sai ya ce mama sabuwar budurwa ce nayi, ba kun ce na bar wacce na fara nema ba. Ya ce to shi ne ai. Sai ta ce to shi kenan, ina so na gwada ta ne. Sai ta ce to ka rasa ta gwada ta, gara ka je ka siya mai wasu kayan, saboda wata rana kaga idan ya sa kai ka sa to abin zai zama abin magana a idon jama'a. Sai ya ce to kuma mama kin kawo shawara. Fitar suke da wuya, Khalid sai ya ce wa yaronsa su ja mota zuwa
bautar domin ya sayo kaya. Duk da kasancewar sa yaronsa kuma ɗan aikin gidansa kuma direban gidansu, amma kuma Khalid yana matuƙar martaba shi domin shi baya ɗaukar kansa wata tsiya, domin shi baya irin wai idan ina da kuɗi ko ina da waye ba zan iya zama da daidai da wanda yake aikin gidanmu ba. Ina Khalid za su zauna da shi da abokin yaron su ci abinci a tare, su kwanta a tare, su duk wani abu a tare. Kai wasu lokutan ma Khalid duk suturar da ya ɗinka yakan ɗinka masa domin su kasance ya ɗauke shi tamkar amininsa, abokinsa, sabida yana ba shi shawara kuma yaro ne mai natsuwa da kwanciyar hankali. Kabir kenan. Kabir sai ya ce wa Khalid to yanzu me ya kamata mu yi? Sai Khalid ya ce ma Kabir mu je a siya kayan kawai. Suka je suka sayi kaya, suka sayi komai, suka sayi abubuwan da ya kamata, duk wani abun da ya kamata suka zo. Sai bayan sun gama yin hakan, sai ya ce ina so ka bari sai na je, sai ka zo da motar ka faka, ka yi sallama mai yiwuwa mu ga ya za a yi. Sai ya ce zan nuna maka gidansu kuma zan gaya maka ga yanda abubuwan yake saboda sun canja gidan. Sai ya ce to shi kenan. Sai ya nuna masa gidan da suke, sai sannan kuma bayan ya gama zuwa sai ya ce to shi kenan idan dai na kusa zuwa zan kira ka a waya sai na ce ka zo domin mu haɗu.